muna so malamanmu da almajiranmu mu tsawata wa yara ƙanana su ne na zagin manya, sawa'an ko daga Niger ne ko daga Najeriya ne. Kar 'yan Niger su yi zagi, su dubi manya-manyan malamai, su jefa musu kalman ƙarya, su jefa musu kalman da wato na cin mutunci. Ba daidai ba ne, ba tare da waɗannan yara, ko ba da yawonmu suke ba. Yadda kuma kuka kasa rike naku, kuka kasa tsawata musu, suke fitar kafa, suke tsinewa shugabannin Niger da talakawan Niger, haka ake samu a Niger din ba. Duk wanda ba hannunka yake ba, ba kai kake kiwonsa ba kai kake saya masa salula da data ba, ka masa lokacin da yake yi, iyaka a ja kunnen su ji tsoron Allah su daina. Idan suka daina, walillahi alhamdu. Ni wani irin zagi ma ban taba jin sa ba sai a wannan karo wannan. Wallahi bai yi ba. Ba ma zagi a Najeriya. Ai duk waɗanda suke zaune a nan boda ko a nan da magaram, da wuya ka samu wanda ba da ɗan uwa a Najeriya. A ɓangaren Najeriya da wuya ka samu wanda ba da ɗan uwa a Nijar. In ko ka samu, to zuwa yayi ba ɗan da magaram ba ne cikakke. Saboda ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya. Yau da aka raba wa bai wuce shekara 100 da wani abu. Na? Akwai wani abin nan, khalifa, kafin a zo a tabbatar, lokacin da aka zauna a birnin Berlin na Germany, da aka yi wannan khalifan, yanzu ya kai shekara 100. Amma da aka zo aka tabbatar da shi in ne, bai kai shekara 100 ba. Gona fa ka wuce, misali ka tsallake ka wuce gona aka kurta, kana dawowa a ce ka zama ɗan Najeriya. Matanka da yaranka su ne 'yan Nijar, amma kai ɗan Najeriya na tsaya a can. Ranar kai tsaka aka yi haka, kuma in ka yi yunkuri za ka wuce, wallah za a harbe ka. A haka aka raba wannan ƙasashe. Kuma sai aka duba duk inda yake ƙasa ɗaya, ƙabila ɗaya, addini ɗaya, su aka raba su. Yanzu ya za ka yi ka bambanta mutumin Maradi da mutumin Katsina? Ya za ka yi ka bambanta su? Mutumin da Magaram da mutumin Jigawa, ya za ka raba su? Mutumin Sokoto da mutumin Tawa, ya za ka raba su? Da al'umma ɗaya ne, Hausa su makala ɗaya ne, kuma ƙarewa da ƙarau dukkaninsu musulmi ne. Ya fi komai daraja, ya fi ƙabila, ya fi ƙasa. Saboda kenan dole ne mu ɗaga wa 'yan uwanmu ƙafa. Ko da sun mana ba daidai ba, mu maida musu abin ta hankali, ba ta rashin hankali da zagi da cin mutunci. Ku yi kokari mu koyi wannan tarbiyya. Muna da iyaye a Najeriya, suna da iyaye a Nijar. Muna da malamai a Najeriya, suna da malamai a Nijar. Muna da almajirai a Najeriya, suna da almajirai a Nijar. Muna da 'yan mata da muka aura musu, su ma suna da 'yan mata da suka aura mana. Ba yadda za a yi araba arewacin Najeriya da Nijar. Ko da mutum ya fara, wallahi ƙarya ne. Amma abinda muke jan hankali, mu ji tsoron Allah, mu bar irin waɗannan manya-manyan al'amuran ga masu shi. In an kira mu game da shawara, dole za mu ba da shawara, saboda an neme mu. Amma wani da zai zo ya kafa ko ya hau mimbarin Juma'a ya faɗi wasu abubuwa wanda idan aka bincike, ko ba a yi bincike ba, kai da kake cikin wannan system da ka san ba haka nan bane, to kaga ai darajarsa ya faɗi. Mimbarin Juma'a ai ba mimbarin wasa bane. Jama'a dubu za su bar aikinsu, za su bar komai, su zo su zauna a gabanka domin ka musu hutuba, ka musu wa'azi akan abin da zai gyara musu rayuwarsu duniya da lahira. Amma in ka kauce ka shiga siyasa, yadda kake da ilimi, kake da hankali, ka dan gutsura ka bawa masu sauraron ka wannan abu. Lokaci ya kusan? Ina wata an gane.